والصلاة والسلام على من جاء بالهدى نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya jawo kwanakinmu ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci wadda irin wannan lokaci ne muke gabatar da zaman darasin tarihin sahabban annabi, amincin Allah da yarda ya ƙara tabbata a gare su baki ɗaya. A tarihin da muka kwana a kansa a wancan makon shine tarihi na 75 na Abdullahi bin Umar. Bayan da muka ƙarƙare tarihin a wancan makon, a yau za mu tashi tarihin sahabi na 46 shine Julaibib, wanda wannan Julaibib daga cikin taken da malam ya masa ya ce hamalahu rasulu sallallahu alaihi wasallam ala sa'idaihi, shine sahabin da manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ɗauke shi akan damatsansa. Malam ya ce sahabiyun jalilul qadar, sahabi ne wadda yake da girman matsayi, lam yakuzu malin wala jimal, sai dai kuma wannan sahabi bai zamto daga cikin ma'abota dukiya ko kuma kyawun halitta ba, dan yana daga cikin sahabban da fatabarakallahu ahsanul khaliqin ake ganin sa dan baki haka mummuna gajere, kuma mutum ne mai yawan barkwanci da raha. Duk idda Julaibib ya zauna to sai ya ba mutane annashuwa da nishadi da dariya, amma sai dai ana faɗin mutum ne wanda yake dan mummunar halitta hakan nan. Walakin kana zu iman asbatu min aljibal, duk da irin waɗannan abubuwa da kaji cewa bai da ko sisi, bai da kyawun halitta, bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi, bai mallaka ba, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, amma kuma mutum ne ma'aboci imani tabbatacce, wadda tabbatuwar imanin Julaibib ya fi tabbatuwar dutse yayin da yake zaune a bayan ƙasa. Malam ya ce wallah, abin da ya kamata mu sani shi Allah maɗaukaki la yanzuru ila suwarina, Allah baya duba kyan fuskarmu, Allah baya duba launin fatar fuskarmu, baƙi ne, fari ne, kyakkyawa kake, mummuna kake, a fuskarka da zane irin nawa, a fuskarka babu zane, an fahimta? Allah baya duba surorinmu, wala ila ajsamina, kuma Allah baya duba structure na jikinmu, lukuti ne, siriri, dogo, gajere, ba ruwan Allah da wannan. Walakin sai dai yanzuru ila kulubina wa a'malina, abinda kawai Allah yake dubawa gare mu shine zukatanmu da kuma ayyukanmu. Domin dukkan surar mutum kuma dukkan dirin mutum in ya zama zuciyarsa gurɓatacciya ce, babu mutum a wajen. Duk rashin kyan mutum, duk irin na ƙasa da ke tattare da mutum, inda yana da lafiyayyar zuciya to shine cikakken mutum. Sai ya ce kuma wa amalina, Allah ya duba ayyukanmu, tunda an ce alamar zuciya a tambayi waye fuska, dan abin da ke cikin zuciya shi ke bayyana ina a fuska da gabbai. Domin abin da zuciyarka ta ƙudurce ta yadda da shi, shi hannunka da ƙafarka da bakinka da idanka yake bayyanawa. Yanzu idan zuciyarka ta ƙudurce ta yadda ka zo masallaci, to duk inda kake za ka samu da hankalinka da idanka da ƙafarka da ko'ina yake tinkara masallaci. To abinda Allah yake dubawa a bayi shine zukata da ayyuka. Kar ka damu da kyautata fuska ko gyara jiki ko ka samu structure na kaza, a'a babban abin da wannan asari yake nuna mana shine
gyaran zuciya da ayyuka. Sai ka ga mutum babu kyan fuskar, babu wani jiki na a zo a gani, amma saboda lafiyayyar zuciya da kuma gyara ingantattun ayyuka, darajar shi a wajen Allah ta ƙarama da yawa daga cikin bayi. Shi yasa a wani asari aka ce akwai mutumin da za ka gan shi busu-busu, rigarsa in aka cire aka ce ka goge ƙafarka ba za ka goge da ita ba. A zahirance da matsayinsa da ƙimarsa da martabarsa kare na su, amma kuma matsayinsa a wajen Ubangiji ya kai matsayin da in yi rantsuwa wa Allah, Allah zai barantar da shi, Allah ba zai kunyata shi ba, saboda zuciya da kuma gyaran ayyuka. Don haka kullum kwana ya zama zukatanmu da ayyukanmu su ne ababen gyarawa da dubawa. Wal qalbu, Malam ya ce kaga zuciya ita ce mahallu nazarin Rabb, ita ce bigiran da Ubangiji yake dubawa. Allah ba zai duba kai fari ba ne, a'a kana da manyan idanuwa, a'a kana da gemu, a'a abinda kawai Allah yake dubawa zuciya. Qala al-Hasan li rajulin dawi qalbak, Hasan ya ce ma wani mutum, kaga kokarin da zaka yi a rayuwa yace shine kayi kokarin magance matsaloli, tsatsa, shirka, saban Allah da miyagun ayyuka da ke zuciyarka. Yi kokari ka gyara zuciyarka, yi kokari ka saita ta, ka karkade duk wani laifi da gyara zuciyarka, ya zamto zuciyarka a gyara take. Sai ce fa inna hajatallahi ilal ibad, domin abin da ya sa ya ce masa ya gyara zuciyarsa, buƙatar Allah ga bayi, abin da Allah yake da buƙata ga bayi shine salahu qulubihim, gyaruwar zukatansu. In dai zuciyarka gyararriya ce to ka rabauta. Yawma la yanfa'u malun wala banun, wannan ana bayani game da ranar alkiyama kenan. Allah ya ce wannan alkiyama yini ne wadda dukiya ba za ta amfanar da ma'abocinta da komai ba, ‘ya'ya ba za su amfana wa mahaifinsu da komai ba a wannan rana. Wadda zai tsira ya rabauta shine Allah ya ce illa man atallah, sai wadda ya je wa Ubangiji ranar alkiyama bi qalbin salim, da lafiyayya, gyararriya, tsaftatacciyar zuciya. Kaga ashe maganar Hassan ta yi daidai, gyara zuciyarka, dan idan zuciyarka ta gyaru an samu mutum, kuma a lahira za ka rabota wajen Ubangiji. Malam ya ce wa sahibu hazihil qissa, ma'abocin wannan ƙissar da za mu karanta, lam yaku yamliku minad duniya illa imanuhu. Ya ce wanda za mu karanta ƙissarsa Julaibib bai mallaki komai a duniya ba, ba abin da ya mallaka, bai da gida, bai da fuloti, bai da shago, bai da ababen hawa, bai da manyan gonaki, a'a, bai mallaki komai ba a duniya in ba imani ba. To kuma wanda ya mallaki imani a duniya shi ya mallaki dukkan komai. Kaga wannan rayuwar babban abin da Allah ya turo mu cikinta shine mu bauta, kuma mu mutu muna masu imani. To wanda ya zo bai yi bautar ba, ya mutu ba a cikin imani ba, wannan ita ce asara da taɓewa mabayyaniya. Domin duk yadda rayuwa ta kai ta komo, rana tana zuwa, lokaci yana zuwa wadda za ka yi bankwana da wannan rayuwar, kuma aikinka kaɗai za a tambaye ka, shi za a yi wa ƙididdiga da imaninka. Domin ita wannan rayuwa da kake kallo ba ta taɓa tabbata ma wani ba. Da rayuwa tana da amana za ta tabbata ma wani, to da wannan rayuwa ta tabbata wa fiyayyen halitta manzan rahama sallallahu alaihi wasallam.
amma daga lokacin da ka duba damanka baka ga Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam, hagunka, to babu wadda duniya za ta dawwama gare shi a halin daɗi ko a halin kunci, a halin samu ko a halin rashi, a halin ƙuruciya ko a halin girma. Babu wani ɗaya wadda duniya ta bashi satanci garantin zai wanzu a cikinta. Kuma duniyar ita kanta kwanakin da za ka yi a ciki kwanaki ne ƙididdigaggu, domin kai kanka a matsayinka na ɗan adam akwai shekarun da an kira maka baka fatan ka kai su. Yanzu da za a ce mai anguwa kana so ka ƙara shekara 100? Kana so mai anguwa? Kaji mai anguwa ce bai so ya ƙara shekara 100. Mai oga kana son ka ƙara 100? Kaji ya ce kai shi ina? Kana son kai 100? Saboda akwai shekarun da in ka kai ka riga ka zame wa mutane matsala. Ina gaya maka, ƙarshe ka zama kaya wadda zai kama ka ya fito da kai a rana ya shanya ka, sai ka yi sa'a za ka samu. In ko aka fito da kai meme da kai sai kai sa'a. Akwai matakan da abinci wannan da ake ci zai zama baya birge ka. A yanzu ma an fara kai matakin ku, kana cin abinci ne don yi maka maganin yunwa, ba wai don sha'awa da birgewa ba. Don akwai lokacin da duniya take fara barinka take aje ka, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ƙarfinka yake tafiya, lafiyar take wucewa. Kaga yaro ana ruwan sama, ba ruwan shi ya fito daga shi sai gajeren wando, ya yi ta tsalle yana rawa. Allah kawo ruwa mu je malali, ba ma tsoron likita bare ɗan sanda. Haka zai ta waƙa yana rawa. In ma akwai wata kwata wadda take cika da ruwa, in ya ji ruwan da yake zuba a sama bai mai yadda yake so ba, sai ya tsalle ya faɗa wannan kwatar, ya yi ta iyo malam kamar kwaɗo, kuma ya koma gida lafiyarsa gar malam. Kai ko ruwa in ya bige ka a shekarunka, ina tabbatar ma sai kai kwana 7 kana mara, in ba wasa ba ƙarshe ya bige ma da zazzabi, ce lafiya ce ai ruwa ne ya taɓa shi. Ana haka yake. Akwai wadda in ka zuba mai abinci sai ya ƙara yaji, yana ci yana gumi, yana ci yana zufa. Kai ko ba ƙarawa ba, yajin da ke cikin abincin ne in ba kai wasa ba kana ci yadda ka san ana hura wuta daga zuciyarka, daga ƙirjinka zuwa cikin cikinka. Za ka ci a ɗauke ma abincin, ba ka buƙatar irin wannan. Ka yi wannan maganin, ka je likita ya auna ka ce to abu kaza ka bari, yanzu kunun acca, kunun alkama, yanzu ka nisanci yawan too much of starch. Haka ne? Bar kaza, san ka dinga yin kaza, ka dinga warming jikinka, haka ba za ka haɗe ne ta shafa rayuwarsa. Ka zo ka gama duk abin da za ka yi, kamar yadda malamai suka ce rayuwar nan in ka lissafa ta shekara 8 ɗin farko wasa, shekara 8 ɗin biyu buri, la'ibun wa lahawun. 8 ga 8 nawa zai baka? 16. To daga 16 zuwa 20s, daga nan kuma an fara waye wazina. A lokacin wandonka in ya barke ba za ka fita ba, amma kafin ka zo wajen la'ibun wa lahawun ba ruwanka, wandonka ma a barke fita kake. Kana zaune ka yi wawan zama a ce kai ka fa mana asiri, kai baka san me ake ba, majina a hancinka. Malam in ka fito da kasan aljani an haƙo ka da ƙasa baka damu ba, taya ce za ka ɗauka kai ta garawa. Ni in na girma soja zan zama, in na girma shugaban ƙasa zan zama, in na girma kaza. La'ibun wa lahawun. To da ka fara zuwa farkon 20s ɗin nan kuma, to sai zama wazina. Daga 18, 19, 20 da to yanzu a fara ɗaukan wanka. Yarinyar da jiya da shekaran jiya in ka ganta da ka san boka akan layi, yanzu ta fara wanka malam, sai kai mamaki, wai ba yarinyar nan ke bacci a kofar gida ba, da majina da fitsari a jikinta. Wazina yanzu ta fara wanka, ta shiga marhala ta waye
wanka, rufe al'aura, sutura, a fara guga, ana sa kayayyaki mai kyau. To daga lokacin da ka tinkari 30 da zuwa irin 40 nan, wata kafirun ku za a fara ƙoƙarin tara dukiya, tara iyali. Haka ne? To da ka wuce wannan wajen kuma Allah ya ce to a lokacin kuma sai duk wa'annan abubuwan da kai kallo sai a zama labari, inda tsawon rayuwa sai tsufa, daga nan sai mene? Sai mutuwa. Haka rayuwar ɗan adam take yawo a tsakanin wa'annan abubuwan. Kana yaro karami ba ruwanka, kana yaro ka fara dan tasowa buri, ka fara tasowa na gaba ado, ka fara zuwa neman tara dukiya da yaya, ana fara samun dukiyar da yayan kuma yanzu da gidaje, to kuma yanzu sai a fara bankwana da ina da duniya. Daga nan sai ka tafi. Duk yadda ake wannan kai da komowa ya ku yan uwa, ku gane cewa rayuwar ba ta da satanci, ba ta da garanti. Na tabbata yanzu zaka iya bacci da munshari, ha kada matsala malam, amma ga ogana a zaune. Irin wannan baccin da kake yanzu da wuya har abada maimaita shi. Ka san dalili? Ku ne masu cewa na rike gari da damuna, ba mata ba yaro, ban aje ba, ban ba wani ajiya ba, aje ka kai. Haka ne? Yanzu abinci za a gani a gida sai da ka zaba, amma shi ya kwanta bacci yanzu, tunanin da yake kansa da za a dora maka sai ka kasa tashi. Ga iyali, ga 'ya'ya, ga wajen aiki, ga lafiya, ga 'yan uwa, ga iyaye, ga tunanin ita kanta rayuwar. Ka lura mana, in kana da babba a gida, ko ya ji motsi cikin dare sai ga ya farka, sai ka ce wai shin babba baya bacci ne? Kai ko in kana bacci sai a yi kwaron kwaɗa mai tsawa a ce jiya baka ji wani ƙara ba, ina ka yi nisa a duniya mafarki, baka san an yi ba. Jiya baka ji harba ba, ce ina, shi ko kofa ce dutse ya buga mai karfi sai ya farka. Me wannan yake nuna maka? Matakin rayuwar. Akwai abin da in ka bashi baya har abada ya wuce, irinsa ba zai koma ba. Wani mai mashin ne fa ya ɗauko fasinja, ana ruwa da safe, sai da hantsi ya ɗaga aka ɗauke ruwan, ya ɗauko fasinja ba su yi nisa ba sai aka ɓarkewa da ruwa, irin ruwan na mara hadari. An faka, ruwan ya tsaya, sun fito kan su ƙara nisa, ruwa ya ƙara ɓarkewa. Fasinja ya sauka shi ma sai ya fake, ya ce yanzu ba abin kai magana ba a ce ka bar musulunci. Ce me yasa ka ce haka? Ya ce jiya da gyara ya ƙare, yau kuma an tashi da ruwa, ga 'ya'ya ga mata ga ɗawainiya ga balance bai kai ba, kuma da alama yau za a wani cikin wannan ruwan, to su yaya za su yi? Kaga wannan ɗaya kenan, kai ko ba ruwanka. Yaya ake struggle samun abincin bai dame ka ba, tun da ka taso kake gani, sai dai gaga dama ka zaɓa. Shi mai kawo da shi yasa me yake fuskanta, saboda ya kawo makun ne yasa baya iya bacci. Ta zama wannan ita ce rayuwar. Duk wani abu da ake bai wuce wannan ba, ƙarshe za ka tafi. To duk a cikin wannan zagaye-zagayen abin da ake so shine imani. Shi wannan Julaibib bai mallaki komai ba a duniya na kayan karo da kake kallo sai imani. Imani kuma shine mafi ribar abin da bawa zai mallaka a rayuwarsa ta duniya. Sai yake cewa wa yaki Abu Barzatul Aslami qissata zawaji Julaibib radiyallahu anhu. To Abu Barza al-Aslami yana kawo mana labarin kissar auren Julaibib, yardar Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fayaqul yace inna Julaibiban kana imru'un min al-ansar. Julaibib ya kasance mutum ne daga cikin mutanen garin Madina. Wa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban annabi sun kasance iza kana li ahadihim aimun, in ɗayansu yana da bazawara a gidansa, lam yuzawwijaha, baya garajen aurar da ita, hatta yu'liman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai an zo an sanar da annabi cewa muna da ya bazawara ko budurwa. An fahimta?
hal lahu fiha haja am la, shin annabi yana da buƙatar ta ko bai da buƙata, ko ba ga shi kanshi ba. Ka ƙa'ida kenan. Kana da ya to ka nemi mutumin kirki. An gane oga, ina da yarinya fa kuma ta isa aure, amma na da ce bari in gaya maka ko yana da buƙata ko kuma akwai mutumin kirkin da zai iya haɗa shi da yattawa. Wannan abin da muke yi a al'ada kuskure ne. Ka ce wai ba za ka nemi mutanen ƙwarai su zo su auri 'ya'yanka ba, wai in kai haka kaman ka zubar da ajinsu ka ba da kanka ne. Nagari suna wucewa to na banza za su zo. Nagari in baka kawo su ba zo na banza za su zo. Malam idan ka aurar da ɗiyarka ga mutumin kirki insha Allah ka huta, ita ma ta huta. Amma in na banza ne malam ya casa ta, ya zagi uwar ya zagi uban, ya dubi tsabar idan ka ya kankara maka rashin mutunci, ba ya riga gama da ku ya aure ba, kila ma da aihuwa. In kun ce a raba ai ga zuriya a tsakani, ka zauna kai ta mamakin wai dama haka ɗan nan yake bai da kirki. Laifin wa? Laifinku. Kana ganin mutumin kirki na ƙwarai kaka bari ya wuce. Kasan na ce mutumin kirki mai ake kallo, mai kuɗi, mai shede. Wani galibi iya kuɗinka iya kankaro girmanka. In dai kana da kuɗi to kana da girma, amma an ba ka da kuɗi kuma to da maganarka da duk ɗaya. Ka ji sahabban annabi waɗanda suka san kima da martaba ta ɗan adam. Ai ƴarka tana da haƙƙi ka tsare mata martabarta a gidanka da kuma inda za ka kai ta. Yana daga cikin haƙƙin ƴaƴa zaɓa musu abokan rayuwa na ƙwarai. Haƙƙi ne a kanka, don tunaninka da saninka da life experience naka a ya ɗara mana yayanka. Yadda ba taɓa yin aure ba tana kallon duniyar auren ne fa daban, kai da ka shekara 30, 20, 40 a duniyar aure, wai sai ka ce a batta ta zaɓo. Babu laifi, amma fa akwai gudunmawar ku a ciki. In ba haka ba, ita za ta yi muku irin na samari ne. Saurayi ya ce maka fara ta sawa a gaban mota komai ya ci. Kaji ba, fara kyakkyawa ta fita outing ta sawa a gaban mota komai ya ce. Yo a wannan kalmar ai babu hankali. In mai ya ce radda mai yantakan ya motsa, wa za ta lashe? Kaga ta lashe shi. Kaga ya gayyato wa kansa hatsari da kansa bai sani ba. To haka su ma matan, akwai da ita ga namiji ƙwararre ɗan kwalisa wadda da yawa daga cikin 'yan mata suna yabawa. To alhamdulillahi, ka lura da kyau brother, budurwarka idan ƙawayenta suka yaba ga ko ta fi son ka. Kaga kwaila kenan, yarinya baka da matsala. Ke na ga wani saurayi ɗan ɗashe shegun ya zo ne, ce ai nawa ne, gaskiya mu to sai ta ƙara son ka. Ma ce ya na ga wani mummuna a tsaye, gunwa ya zo, ke ba na son wulaƙanci ba, saurayi na ne a hakan. Ke ko me ya faru? To daga nan kuma za ga an fara samun canji. Kaga su suna kwatanta abokin rayuwa ne da abin da kowa yake so, ya burge kowa, physical appearance. Kaga wani akwai kuskure, kai ma abin da kake dubawa kenan. Allah ya tsare mana imani. To sukan idan suna da ƴa za su aurar da ita, ba sa garajen aurar da ita sai sun zo sun sanarwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bukata ko baya da bukata. To wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nema ma Julaibib matar aure. Ya ce da shi, ya Julaibib ya kamata kai aure. Sai ya ce, shin a cikin mata wace ce za ta yi haƙuri ta aure ni? Saboda kun ga dai da halitta shi take, ba wani kyakkyawa bane, handsome bane, ba kuma dukiya. Sai ganto a cikin mata akwai za ta aure shi. Annabi ce baka da damuwa, za a ci gaba da bincikawa a ga wadda ta dace da shi. Yasa dole aure malam ko ka samu wadda ta dace da kai.
ba fa social budurwa ba. Ku kiyaye ustazai matasa, yarinyar da take menene take tashe celebrity ko da za a ganta a status ɗin kowa, a wannan ba mata aure ba ce. Ba mata aure ba ce. Di yarinyar da abokanka ejimate ɗinka kowa yana sa ta a status happy birthday, happy kaza, happy kaza, me zafi ce me kai ba taka bace. Idan namiji baya son mace wadda take da yawan alaka da kawance da mazaje, sai in ya zama baka da kishi kamar kana cin naman alade to akwai damuwa. Ai duk wani abu mai tsada boye shi ake. Barin baka misali ustaz, ka san lollipop ko chocolate na yara, ka san shi? Yanzu a lollipop a kawo guda ɗaya wanda yake ɗaure a cikin leda a aji, sai a kawo ɗaya a buɗe shi a aji. Yanzu wanne ne darajar shi ta sauka? Wanda yake a buɗe, komai zai iya zuwa gare shi, babu wata kariya. In na ce ka ɗauka friend, wani za ka ɗauka brother? Wannan fa an wutar da kai an buɗe, kowa ya san kalarsa. Wannan kuma a kulle yake, da Allah wani za ka ɗauka? Wanda yake kulle? Ba fa ka san yadda yake ba. Wannan fa a buɗe yake, an buɗe shi, kowa ya kalar da ke cikinsa, kuma an cire ma ledar an hutar da kai. Wanda yake kulle? Ta ga tsarin magana aure yake. Yadda ta kame kanta, ta tsare dokokin Ubangiji, ta nisanci cakuɗeɗeniya da mazaje da samarin zamani. Ka san akwai kadangaren bakin tulu ko? Su ba aurenta za su yi ba, su hana mutanen kirki su zo neman aurenta. Dan akwai namijin da zai ga ya da kyakkyawar niyya yake so ya aure domin Allah, amma irin yaran da take tarayya da su za su kore mata mutanen kirki, su matan ba su sani ba. Yo, idan mace za ta yi amfani da lissafi, ajin ku ɗaya fa a boko, kila ma a islamiyya, kuma ke kin san doja ne, kuma da ƙiƙi ne ba mamaki, school fees sai an biya masa, takalminsa in ya tsinke sai an siya masa, wando wannan sai yau babansa kwange in za a koma new town kafin ya samu kuɗin sawa waya. Wannan wayar da yake rikewa ciwa-ciwar da ya buga kafin ya same ta suna da yawa. In ya tashi gida zai je ya zauna, yadda ake wa kowa ɗinkin sallah haka ake masa ɗinkin sallah. Ke kuma a gobe in aka aure da ke kin isa zama a gidan aurenki, sai ki liƙe ki ce wannan shi zai aure ki. Wadda in kika ga naira 100,000 a cikin akawun ɗinsa, in kika bincika baban shi ya sha kusa malam. A aike shi ya ki ba da canji sai ya aji. Irin wannan za ki ce yana son ki da aure? Don an ce ma ya turo, iyayensa za su ce ba, da babanki zai ce wannan yaron da yake binki yake ziga ki yake helin ɗinki ya turo, iyayensa cewa za su iyayenki ba su da hankali ne? Wannan ɗin za a yi ma'aure? Wa irin waɗannan samarin ake bi, wadda ko auren gata ba za a yi musu ba. Shi dai kawai a ce tun da fara ce kyakkyawa sun yi hoto tare, ya santa ta san shi, in ana hira cikin samari ya ce in dai wace ce bari ma na kira ta. Shi ne kawai damuwarsa. Ce lallai shi ma ya zama mai zafi tun da har ya san wace. Allah ya tsare mana imani. To don haka in ka tashi neman aure yana da kyau ka dinga duba wace ce, waye kai, me kake so ka zama nan gaba. To sai ka duba wace irin mata ce in ka aura za ta taimaka maka domin ka isa inda kake so ka je a rayuwa. Allah sa kuna fahimta. Yanzu misali ni almajiri ne, ina karatu, ina kokarin karantarwa, ina so in zama da'i a rayuwata. To in na tashi aure yanzu zan ga wace mace ce in na aura wadda tana da fashion, tana son abin da nake a kan shi, za kuma ta taimaka min wajen isa ga muradi na a rayuwa. Sai na auro yar cilo. Kaga a matsayina na da'i, matata a ganta da binjime mai hijabi, da safar kafa, da niqabi, da safar hannu. Ina gabatar da lecture a wajen maza, tana ɓangaren mata.
to kawai yana ɗauko yar cilo, ina ɗauko yar cilo yana ce binjima hijabi, ta ce ina zafi. An samu Allah ko ba samu ba? Sani ƙabi ta ce numfashi na zai ɗauke sai na mutu. Ya kike so ni dai a bari in sa gele? To ya za a yi? Babban malami mai da'awa ya je na wa'azi akan jilbabul mar'atul muslima, hijabin da ya kamata mace musulma ta sa, sai kuma ga 'yar lelan malam mai zafin malam ta zabga kwalliya ɗan gila aka faɗa, kaga yana tufka tana warwarewa. Allah sa kuna fahimta. Cewa ce ɗan dinga dafa shinkafan nan kaɗan-kaɗan ana maneji saboda rayuwa, ta ce wa shiga kicin? A'a, ni yau ban buƙatar zuwa kicin, aje kawai Shoprite ko aje wani park. An je park ɗin ba laifi ba ne, an je ɗin, amma ina so nuna maka implication na macen da ra'ayinku bai zama ɗaya ba, ba ta fahimce ka ba, za ka sha mamaki. Daga nan za ta canza ma da rashin na rayuwa. In ba kai wasa ba, daga ta ce ma Allah gafarta malam zan je gidan biki, ce ba matsala, sada zumunci ne aje. Tana zuwa daga an ɗauko DJ, ina ga ma sai ga matan malam kamar ɗan mazari, kugun kamar zai tsinke. Wa yake rawa aka matar a shek? To su kuma 'yan bannan ɗalibai ya ce yawwa a yi mata bidiyo, a yi hotuna, jira malam aji me zai ce, ko a jira malam aji na lecture. Allah sa kuna fahimta. To don haka dole in za ka yi aure ya zama yanzu ba fuskar za ka fara duba ba, a'a wane ne kai, menene manufarka da muradanka a rayuwa. Shin wadda za ka aura za ta taimaka maka wajen isuwa ga nufinka, ko ko za ta haifa ma da matsala da koma baya. Allah ya tsare mana imani. To annabi yana nan yana duba masa. Wata rana wani mutum ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yarsa wadda mijinta ba ta da miji yanzu, ko da akwai bukata. To faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin li rajulin min al-ansar. Wata rana annabi sai ya ce wa wani mutum daga cikin mutanen garin Madina, ya fulan, ya kai wani, zawwijni ibnataka, aura mani yarka. Qala na'am, yace an gama. Wa ni'matu ain, ma dalla da wannan albishir, abin da ake so kenan, masha Allah. Mutum mai daraja irin Rasulullah ya ce yana son auren yata, wannan ai shine abin farin gani, wannan shine abin da ake fata. Madalla, sai murna, sai annashuwa, sai jin daɗi. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka zama na kirki. Malam idan ka zama na kirki ku, ba ka buƙatar ka bayyana ko kai waye, duniya za ta ba shi da akanka. Ko wani yaro ya zo neman aure, da ya je neman aure sai Allah ya sa ina daga cikin wayin da aka tambaya cewa akwai wane, na ce na san shi, na san baban shi, shi yake neman yarmu, sai ya ce ku bashi. Ba a ƙara ja ba. Da mahaifiyar na ce in kuka bari ya kubuce ba ku san wanda zai zo ba. Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. In kuka kauce wani bala'in zai zo. Nace da ina da ya, ni zan bashi yata. Kuma da Allah zai sa cikin kannena ya ga wata yana so, ni zan bashi. Kaga ne wannan maganar? Malam yanzu an yi auren dan su daya. Muna hira da mahaifiyar wata rana da mahaifin a tsaye. Ta ce kaf a cikin surukansu babu wadda ya zama ɗaɗan kirki irin wane. Ta ce min kasan Allah malam, na ce mace ta ce da na so in ja. Kawai sai ta duba yarinyar kusan sa'o'inta duk sun yi aure. Kawai sai ta tawakkali ta ce a baro Allah al'amarin. Sai kuma ga wannan abin ya zama alkhairi. A yanzu ana tare ya zama ɗa. In na ce ɗaɗan gida da shi ake komai na gidansa da kansa. To malam ka zama na kirki.
sai ka ji na share na ce ustaz da Allah akwai wata yarinya da aka ce an ganka babanta ya ce ka shigo a zo a yi, amma akramaka Allahu ka je wajen yarinya da asuba ta da yan kwamiti a kanka, ai an samu matsala. Allah gafarta gidan wani jiya mun ga irin yaran nan fa, gaskiya yaran nan ba dan kirki bane, ya kamata a sa ido fa. Yattawa yarka wannan shi ma dattijo ce, ni ma na gani wannan, sai ga an tara mutum a anguwar, daga ka shigo hatta yaro karami sai ga yana gudu, an riga an faɗi bayanai. sai ka ji dan uwanta yana kasuwar Mando, daga an ji an ce ga ka a layin, Allah yake taro mai mashin ya ɗauko ko kara ya biyo anguwar, gidan zuwa za ka tsaya. Ina tabbatar maka saboda ka riga ka ɓata rayuwarka, ka yi wa kanka mummunan tabo, wadda daga an ganka an san mission ne kai ɓadda musulmai. Ka san a cikin samari akwai mission ɓadda musulmai, kana ganin su to annoba ta sauka. In dai yarka ce malam to ka ja katanga, in ba haka ba za su ɓata aiki. Suna ganin an aje musu lai ɗauka suke, ba sa wasa da lai malam. To kana ganin irin waɗannan an samu matsala. Shi yasa ka zama na ƙwarai, kar ka yadda ka zama cikin waɗanda in an gan ku sai gaban al'umma ya faɗi. Akwai abokin da abokinsa ya zo neman ƙanwarsa, daga ranar abotan ta watsi, cewa zai waje ɗan rashin mutunci, wai duk yadda mushen da wani yake ci ya rasa gidan wadda zai ce na nema sai ƙanwata. Iskancin ma ya tashi akan kowa sai a gidanmu. Ba fa cewa zai iskanci da ita ba, cewa yana son ƙanwarka. Me na ta da jijiya wani na san shi ciki da bai, ƙarya yake mayaudari ne. Yana ba ko ba ruwa, abotan ma ni a batta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala in dai kana neman yar ko kanwa ko yar uwar aboki kaga ya bata rai, malam bincike halayyarka. Ban ce duka ba, waɗansu talauci suke duba baka da shi, waɗansu kuma irin waɗannan abin suke gudu. Allah ya tsare mana imani. To sai wata rana da annabi ya gaya masa ce wannan ai shine farin gani, abinda ake so kenan, ai an yi riba. Duk wanda yarsa ta samu miji na gari ai shine ya dace, ai an yi riba, samun siriki na kwarai. Faƙala da annabi ya ga murna ta yi murna, sai ya ce inni lastu li nafsi uriduha, ya ce ba wai ina nufin a bani ita ni na aure ta makaina ba ne. Sai ya ce to, sai murna ta kowa ciki. Ƙala liman, ya ce to wa ake nema mawa Rasulallah? To ai na ɗauka kai ne? To yaya? To amma dai wa ake nema mawa? Ƙala ya ce li Julaibib, ya ce ina nema ma Julaibib auren yarka ne. Ya ce ap to Julaibibu namu wannan to gaskiya ne Julaibibu. Sai ya ce to ƙala ya Rasulallah, to manzan Allah na ji bayani, amma dai ka san al'amari na aure, in za a auras namiji wani lokaci in ba a yi sa'a ba sai kaga kayi tufka mai gidan ta warware. A bari dai mu je mu nemi shawarar ita hajiya, in gaya mata, sannan mu ji me za ta ce, saboda ka san al'amarin mata. Sai ya ce to a ɗan bani dama hatta astamira ummaha, har sai je na je mun dan tattauna mun yi shawara da uwarta. Ai ustazu kana zuwa aka ce ma sai an yi shawara, dan uwa dawo mu ci gaba da karatu, kawai ya hakura, kawai ya hakuri, dawo mu ci gaba da karatu malam. Zage fita kasuwa, dawo a yi karatu. Amma malam in ka je da wata jibkatuwa malam, kana ratso anguwar kowa yadda ya kalla, kana shigo layin aka ce to wannan bakon ko daga Abuja ne, ka zo kofar gidan da Allah ne neman malam imamu, to a wannan bakin na imamu ne, alhamdulillah. To aka kare ne barka zuwa, an dawo lafiya, gajiya an yi so lafiya, alhamdulillah. Dai ban waye ka ba, gaskiya ne imamu, ba za ka waye ni ba. To alhamdulillah gaskiya ne, dama wata yar alfarma ce mu je inuwa. To dai ka san ba ta burma fa, to ma iya zama nan ka yi hakuri fa, ci a ba matsala mu shiga moto. To a shiga sai a je a zauna.
ce dama yarka ce baba dai cikin Allah iko dai muka dan haɗu in ba a yi mata miji ba ai haba dan nan ayo ko a mata ai nagari ake nema to nake so haba ni ka gani na dan nan tsayayye ne a gidana duk abin da na yanke ba mai ko kara na je ba mai dagawa matan ne ba matsala insha Allah an baka turo magabata sa lokaci dan nan Allah ya muku albarka ai an bayyanta kaji da kuɗi malam kai ustazu mu nemi kuɗi Allah a karamar Allah ka duku ka dage fa alquran ka nemi kuɗi ya zama turaren ka kadai in ka shigo anguwa san ka shigo yawwa ya zama irin mellis din nan kana da kala 10 ya zama irin wannan takalmin nan sau ciki wanda ake din mai kama da me kuce mai din nan na 30,000 din nan yawwa a gansu kana zuba su hular ka ya zama babanta zai iya ganin fuskar sa a jikin hular yawwa to ustazu ba mai kaza ce ai in dai ustazu ne irin su wane su ba mu da matsala da su amma malam ka je a gubara kace malam kila rigar ka da faci in ka daga ruwa hammata a haka slippers malam gemun duk ya tifke kamar an yi kitso kai ba gyaran fuska ba cekewa ce laifi kai a islamiyya ne daga malamin ku hannun bai gida ka dawo ne ba laifi ta ba wallahi ka san yan matan ta dan fara tashi layi malamin islamiyya ne dai zo su mene kai kin gaban san shiri ta kin ji ya daga islamiyya kai kiyaye ni ba na ga miki sai kin gama diploma ba ana ce sakin digiri ba za ki magana aure yanzu karin kare jin wannan maganar karin kare ji ki mai din karamin mutum shi kuma daga zara an ce koya miki karatu sai kuma an ce an ga mishi aure da ke zan yi ni ba na sanin wannan islamiyya kawai su ta soyayya da yan mata to wallahi in na kare ji ko na ga zan canza miki islamiyya ustaz wannan karan ba ne kai da ake so a samu ta inda kashashiya a baka kaga zan kadai diya kaje ko baka da ko sisi Allah fararen mata na masu shi ne ina gaya maka doguwa fara kyakkyawa a karama kallon sai kai da gaske haka ne to Allah ya samu dace ka ji ba abin da baban ya ce a gaban annabi a zamanin annabi akai wannan to ina ga zamanin mu abin da kike gane kenan a zamanin annabi ne bai maganar da farko da aka ji shine an dauka shine sai murna da farin ciki da aka ce kuma Julaibibu aka ce to Julaibibu namu to na fahimta to ka san al'amari na auratarwa dole mi shawara da uwarta mun tattauna kar mu zo ni in ce muku aje ayi kuma a samu matsala ka san shi aure ana so ka samu kan uwa da ya in ka samu kan uwa da ya ka samu aure amma duk yadda ina so ai ni kaga ba zan Julaibibu ba to amma idan uwar da yar ba su haɗu ba kaga sai zumunci ya lalace sai a zo ana samun damuwa Allahu akbar akramakallahu kar ku damu ka bari idan na haifi ya ta girma ka zo ustaz ku zo ba ka da matsala ku jira kamar ne shekara 15 zuwa 20 ba ku da matsala ai gidan malam ne wai ta wani yaro a nan hayi ya je neman aure gidan wani malami da ya je neman aure gidan malami a tunanin shi ahlus sunna ne tsantsa haba malam sai duk wasu abubuwa na al'ada da ake ba dauke mai komai ba sadakin ma an tsawwala kawai ya social media na ku zo ku ta wa'azi ashe malaman nan ma ba sa tsoron Allah mu mun dauki kafa mun je gidan malam muna tanan sauki ne ashe gwai ka je gidan dan iska ya ce kai me ya zabi malam haka ya kake ya ce malam zo in same ka malam ya dinga karanta mun yadda aka dinga sheke shi ana ɗiban sa ana sheke shi ya ce malam ne dan muya dama kar ku damu mu ahli sunna ne salafi insha Allah kana zuwa ma za a gama insha Allah amma sai ka zama nagari dan ka san mai mutunci shi ya san mutunci in ka samu mara mutunci kamar mutunci sai ya ga abin yayi ara sai ya dauka baya da kima da martaba sai ya wulakanta shi Allah ya sa mu dace to shikenan fataha to bari ku ji dambarwar da ya faru shikenan baban wannan yarinya sai ya je gida sai ya samu mahaifiyarta faqala yace inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya khutubu ibnataki yana neman auren diyarki faqalat tace na'am yayi daidai ai abinda ake so kenan wa ni'matu ayn wannan shine farin gani farin albishiri sai da yaga ita ma ta fara murna ta fara jin dadi har da cewa zauju rasulullah yar mu ta zama matar manzon Allah inji uwa kenan
yarmu ta ma zama an gama bayarwa, lokaci ake jira in ji uwar kenan. Kala ya ce innahu laysa li nafsihi yuridu wa ke hajiya dakata kar azabin yayi yawa, ba fa yana so ya aure ta makan shi bane. Da gaggawa kala ta ce faliman, to wa zai aura mawa? Kala li Julaibib, yace wai a bashi ya aura wa Julaibibu ne. Qalat ta ce ali Julaibib yartawa, mutane manya sun zo, masu kuɗi, masu sarauta iri kaza, jama'a nawa suka zo neman aurenta na hana annabi ya rasa wadda zai ce zai ba yata sai Julaibibu, bai da komai gashi mummuna ga kaza ga kaza. Ta ce la'amrullah, sam na rantse da Allah la uzawwiju Julaibiban, la uzawwiju hawaye li Julaibib, ba zan aurar da ita ga Julaibib ban ji uwa kenan, sam ba zai yi ba. Na dama kuma kila abin da uban yake so kenan, kaga yin sai koma wajen annabi. Falan ma kama abuha, to da uwa ta gama bambami ta gama fada ta ce aure ba zai yi ba. Mutum 1000 nawa aka hana na kirki kaza kaza, sai shi Julaibib sun manta mutum ne mai imani bawan Allah. Ta ce ba zai yi ba. Baban da ya miƙe liyatiyan nabi dan ya je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalatil fatatu, ashe yarinya tana daga dab da cikin ɗakinta tana jin duk abin da yake faruwa. Min khidariha, daga cikin ɗakinta li abwaiha, sai ta ce wa iyayenta uwar da uban da ta ga uban yanzu ya miƙe zai je ga annabi ba zai yi ba. Man khatabani ilaikuma, ta ce ya ku iyayena, wai shin wane ne yake neman aure na gare ku? Ƙala, da uwar da uban suka ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ne yace a ba da ke a ba Julaibib. Qalat, ta ce afa turadduna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amrahu, mama baba ashe har za ku iya watsi da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuna tunanin annabi zai mun mummunan zaɓi? Kuna tunanin annabi zai kai ni idda zan cutu? Kuna tunanin annabi zai abin da zai taɓa mutuncinku da darajar ku? Yanzu ashe zai muku daɗi annabi ya ce a yi ku ce a'a? Zai muku daɗi annabi ya zaɓi ku ce kuna da zaɓi? Ai ta fara wa'azi mala. Idfa'uni ila Rasulullah, ta ce ku ba da aure na ku miƙa ni ga manzan Allah. Fa innahu lan yudayyi'ani, har abada manzan Allah ba zai tozarta ni ba, manzan Allah ba zai wulakanta ni ba, manzan Allah ba zai ci mutunci na ba. Duk inda annabi zai kai ni inda ya dace ne, ku ba da ni ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kenan zance ya kare. Ta gama. Haka ake son ƴaƴa su kasance. Sadda mahaifinki ya ce wace ni ku da so samu ne na yaba da hankalin wani da tunaninsa da kaza, da wane zai nemi aurenki da zan so. Duk duniya in ka cire Allah ba wanda yake kaunar ƴaƴa sama da iyayensu. Ce wane ni na yaba da hankalin wace da kamun kanta da natsuwarta da kaza, da za ka je ka nemi auren wace da mun yi farin ciki. To in dai kana so kai koyi da wannan baiwar Allah, to me ya kamata? To zaɓin iyayena ai ba za a yi watsi da shi ba. Ai ko ina tabbatar maka a wannan yaran zamanin in ba ya wasa ba, idan ya je hira ala dole sai ya sa kafa ya hambare ta, ko ya caccaka mata bakaken maganganu. Wai kin rasa masoyi ne? Ke ba wanda yake son ki ne? Duk da shari'a ba ta yadda auren dole ba, amma an duba wani abu ne wanda shari'a ta ce a duba. Ko abokinka ne ya ce wani ni ko ina ga wace da dama da ka aure ta, in dai aminin gaskiya ne, domin yadda na yaba da hankalinta da kaza, kai ma kuma kai ma kaza ne kaza ne kaza ne kaza ne, da za a yi din ai alkhairi ake nema. An fahimta? Alkhairi ake nema, amma zai yanzu ka bar shi ya je ya ɗauko ko da wadda za ta dinga gasa shi ne a cikin ɗaki, ya yadda ya sha wannan bakar wahalar. Ta wani aboki na yake ba mu labari da ɗan uwansa a Adamawa, zai yi aure aka ce wane kaga wacan nan ba ta dace da kai a wajen aure ba. To su kuma dama irin wannan sun iya soyayya malam, sun iya riƙe wuyan samari.
Allah ka ji wani tattausan lafazi malam. Ina suke samun kuɗi suke dafa muku kaji, a yi ma kek, a yi ma wannan, a turo ma, kai kuma dama gashi wata da keka. Allah tura ma kati da ka ja keya mai sanyi na, keya ta hannun dama ban da kati ba, sai ga 2000 tsulum an tura. Ya ta hannun dama ya ake ciki ne, me ba wallahi sai ka ji dum an turo. Ni ina ta hannun dama. Suna da wannan. Shi maka wani wannan bata dace da kai ba. Yace ni gaskiya baba yarinyar nan fa kaza ni kam Adamawa ni ban ga yarinya kamar ta ba. Ce okay la kai ku lahiya. Da aka yi aure malam ba a yi nisa ba sai gashi ya fara su sake ya. Ni wallahi baba yarinyar nan fa kaza ce kai kaga mahaifiyar ku nan ni ma haƙuri nake da su. Dama shi zaman aure dan haƙuri ne. Baba ai baka sani ba ni ba a'a ba ma san ji aje a ci gaba da haƙuri. Ya koma tafiya ba ta yi sai ƙara dawowa. Baba na zo zan yi magana ni an iya dama a saurari me zan ci aka ce a'a aure fa dan haƙuri ne. Aje a ci gaba da haƙuri duk wanda ka ganshi da matarsa haƙuri yake yaron nan. Je a ci gaba da haƙuri. Wallahi dai baba gaskiya ni da an tsacewa. Na uku ya ƙara dawowa shi ma aka ce aje a yi haƙuri. To can bayan wani lokaci aka ji shiru sai baban ya kira ce wane ya al'amari komai ya daidaita ko na ji ku shiga ce haba baba ku da kun nuna min rashin ƙauna gani ne za ku kashe ni ita ma ta kashe ni me ya faru ya ce tish na kori shegiya ya ce ka kore ta ce ya ce baka yi haƙurin bai ce wani irin haƙuri zan yi ya ce kun ki ku fahimce ni ya ce to dama tun farko kafin kai ba hana ka ba ya ce an hana ka kaje kuma yanzu da ka zo ka nemi shawara da an ce ka sake ta da kana nan kana cewa mu ne muka sa ka sake ta da ta gasa ka kaga su ka sai ta mata hanya. Allah ka tsare mana imani. Shi yasa ya kamata iyaye yara ku dinga ba dama iyaye suna yi muku nuni suna zaba muku abin da ya dace. Fa zahaba abuha ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta malamai yana da kyau in zaka aure da diyarka ce Allah gafarta malam ɗalibarka wace ina ga in dai lokaci yayi yanzu dama ta yi kandi ta isastiri muna sa ran in dai Allah ya kawo miji to za mu aure da ita ku taya mu addu'a da fatan alkhairi ko ta wajen ku aka samu dai to alhamdulillah. In wani ya zo a kira malamin ta Allah gafarta to yarka ɗalibarka fa wani ya zo don Allah malam ina so in sanya ka a cikin waɗanda za ku yi bincike a kansa a tattauna da shi kaga ka girmama shi ka mutunta shi kamar yadda faɗi satin da ya wuce sai dai a turo ƙanina da kati da Allah ka kai wa malaminku ka ce yarmu kaza a yanzu wacan aure za ta yi ba za ta yi sallama ba wai ta tafi ƙauye sallama da yan uwa kai ko malami dai ku haɗa a ranar ɗaurin aure shi ma in za ka yi mata irin nasiha ta sa ma udin gown ɗin nan ko hijabi babu ta yi kwalliya kamar aljana malam a haka za ka yi mata wa'azi in ba kai wasa ba in ka je gida murna an sa DJ malam kiɗa kawai aiki haka abin sai dai Allah ya sa mu dace faqala abuha ila fa zahaba abuha ila annabi sallallahu alaihi wasallam faqala mahaifinta sai ya wuce wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sha'anuka biha ya rasulullah kai di yadda kake so da yar nan to ba tare da ya bata lokaci ba fa zawwajaha julaybiban take yanke aka nemi ina wali ina wakili ina shaidu aka yi siga aka daura auren kaji auren musulunci malam ba maganin buga kati ba maganin kudin gaisuwa ba maganin kayan sa rana ba maganin kudin dilka ba maganin kudin tayare ba maganin aje a dawo ba maganin sai wata 8 sai wata 7 a alan kana zuwa abinda sunna ta ce kana so tana so alhamdulillah wali wakili sadaki an bada ai siga daura shine abin da sunna ba a taba samun irin abin da muke yanzu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta taba yi ba malam me yake gallabar mu yanzu irin wannan bid'o'an malam yanzu kana nan kana lissafin sai an kashe sama da miliyan 2 ko 3 kafin auren diyarka shi ko ustazu ya buga bai samu ba ya hakura dan bariki yana zuwa ce ba baba
'ya'yan zamani ne, a 500 ko a 1000 sai lalata da yarka. Kana nan ka cika riga kana kumbura kamar maciji, sai ka samu mai kaza da kaza da kaza. Ina shi ko sai kwashe, sai ɗaukan lai yake malam yana tafiya malam. Ina an gama komai. Shi yasa annabi ya ce aure mafi albarka shine auren da aka takaita ɗawainiyarsa da bani a ciki. Kuma iyaye ku gane, yawan kallafawa aure ko yana cire kimar ku da martaba ku a idan wanda zai auri diyar ku. A da ya zo gidanka ya ɗauka babban gida ne, masu mutunci da karamci da tausayawa, sai ya zo da izza, sai da an ce zai je gaida ya kumbanta, ya je sai ya bada kaza, zai yi kaza sai ya bada kaza, zai yi kaza sai ya bada kaza. Kuma da baban kullum a sahun masallaci a gaba, ya ɗauka duk karatun da malam yake na shiga kunnen baban. Ya ba da 20,000, an ce mu kuɗin gaisuwa ba 20,000 bai da 100 ne, kuma akwatinta sai ka yi hada sisin gol he kasa, haka ne? Sai an sa sisin gol, sai an sa kuɗi, wani ma $, he kai akwati kaza, sai kai kaza, ce a'a, sai an tatike shi tsaf malam. In ka gan shi ka ɗauka, ka lura galibi an gwaye in dai ba maganin kumburi suka sha ba, galibi irin wannan auren, ran ɗaurin auren sai ka rasa gane jinya yake ko me yake faruwa. Na'am, tunani an tatike ga tunani, to kafin a shiga auren ma an kwakule shi, in an shiga me zai biyo baya? Babu tausayi ba tausayawa. Cewa ne kai da kake son ɗiyata ka zama ɗana, abinda Allah ya hore ma, kaga sadaki shari'a ta ce kaza, to a kawo kaza. Baya ga wannan, to duk Allah ya hore ma, in ma za ka ɗan yi bid'a kenan, in ka kawo ka rabu da matan kawai. Mato a je wajen matan, wai suka ji an kira ka, wai da Allah ana son ganin ka, wai akwatin nan ba a ga kaza ba, ba a ga kaza ba, ba a kaza ba. Akwai yaron da na sani zai yi aure ya haɗa akwatin, gangan akwatin ne bai siya ba, ya gama tace kuɗin shi tsaf, ya zubo su a Gana Mazgo. Guda 3 ya siyo kwama-kwaman Gana Mazgo, ya zuba ya ɗauko manya ya kawo. Idda ya aje su a falon nan aka kira shi zai ɗauke, wannan auren akwai tsiya a ciki ba arziki. Anya tafiyar za ta tafi, haka ya mai da kayan ya aro akwatin matar yayansa, ya shirya ya kai, yawwa sai aka kira jama'a ga akwatin. Bayan an yi aure kuma da wani lokaci ya ce to dama fa aro muka yi. Ya tattare gangan akwati ya mai da gida, uwar yarinya ta ce san bata yadda ba. Shi kuma ya ce yana son mata, sai ya ce wata 6 a gidansu. Kafin nan aka yi ta ce ina, sai muka ɗora shi a wani kyakkyawan tsari. Da ya hau wannan tsarin da muka ɗora shi, sai uwar ta ga aikinta zai ruwa, ta ce ‘yan banza yau ki koma gidan mijinki, kina son shi kake ƙara, shi kenan an koma. Malam ana son auren ba wai ba a so ba, duk sadda matashi aure ya balaga aure yake so. In dai da sana'arsa, kuma ka yarda da addininsa, malam kaka sa buri sai ya tara duniya, yi musu addu'a da fatan alkhairi. Galibi masu dukiya da gidaje da motoci a yau, jiya da shekaran jiya ba su da komai. Waɗansu su auren fara a gidan haya suka fara, kafin su mallaki gidaje da ababen hawa. Ai abun tsoro ne kaga matashi ɗanye iri na da taba-taban kuɗaɗe malam, abin sai baka tsoro. Amma me yake kawo ka? Ga mun da king, ina king yake bai zo ba yau? Ga king suna son aure, kun kawo bidiyoyi kun toshe. Da Allah sallafa ku ba mu ƴaƴanku. Mu ta ba bayan Allah suna aure. Shikenan. Da duk wa'annan samarin Allah ko za kan azumin nan kowa da matar shi. Kawai dai an ba mu kawo ido yace da wari ya san ba zai samu bane. Kace aure ce cap ba yanzu ba ka so ne ina so, in ma na so ya zan yi, dalili ɗawainiyar ta fi ƙarfinsa. Dan yanzu ma za ka yi aure a gidan gaba kiɗe sakin ma gama ake, kai da ka kira ruwa kai za ka tara ruwan, hatta abincin biki in za a cin bai wasa ba kai za ka kawo a gidan. ‘Yan uwanka ne mata masu zumunci za ka ga turmin atamfa 1, turmin atamfa 2 da kayan sawa, su ko maza irinmu kenan. In mun ma kara mu ɗinka shadda zuwa ɗaurin aure mu baka 5,000 gobe ɗaurin aure shi kenan, gudunmawar mu kenan a zauna lafiya. Sai kuma abokai su je da fantin ɗaki da ɗauko kayan amarya da abin da za a yi. Kun ga yadda al'amarin yake ko lokaci yayi, ba a son yawan bidiyoyin nan, sai an buga kati. Wai yanzu wata bid'a ma za ta baka waki, hatta a masallatanmu na ahlus sunna in za a ɗaura aure malam, wai sai an kai goro, an kai sweet, an biya kuɗin liman.
ina wani ya tabbata a sunna? Ban ƙi a ce ma kuɗin certificate ba, tunda yanzu zamani ya zo za a yi blood test a kuma baka certificate of marriage certificate. To ban ƙi wannan ba, amma sai ka da an ce in dai za a ɗaura aure a masallacin mu abinda za a kashe 10,000 5,000 a kawo goro a kawo sweet, yanzu ma dabino ake kaiwa dan a izalantar da al'amarin, sai a ce dabino jama'a bai tabbata ba, kanka kai dabino, kanka ba kowa goro, da goron ko da dabinon ko babu su aurenka zai ɗauru. A da 'yan bida in sun yi ce ake sun yi bida, to me yasa yanzu a masallatan mu ake haka? Ya ce a je a kawo goro, liman ya ce bai ga goro ba a kawo dabino ba, ana jira a kaka faɗawa aure a masallacin mu na ahlus sunna. A wannan kuskure ne, ba daidai bane. Ai kawai yadda katsinawa kwanaki suka fara, wani yaron mu ne ya je ganin yarinya yana so, sun daidaita watan su kusan 4 ko 5 suna soyayya, yana zuwa da kuɗin sa rana, baban yana zaune da tawa, yace kuɗin me wannan, yace sa rana, sai yace dala ina ma liman, aka kira liman, yace sadaki ya kai nawa ka'ida, yace kaza ne, yace kuɗin ma yayi yawa har da 20,000. sai yace ga canjin ka nan, sai yace ka zo da, aka ce ga wansa nan, kira gida ga ya musu, a take ba je ko ina ba, aka daura musu auren. Yace yanzu ta zama matarka, in ka ga dama kai duk abin da za ka yi, sauran bidoyi babu ruwana. Malam kaga yaran nan da ya zo ya wani irin tsalle, yes, abu ya samu karbuwa, an huta. Duk wayannan abubuwan wallahi yaran ya ce bai da kuɗi ya noke, ka isa ka hana shi matar shi? Aka yi to ka samu gida, ce akwai gida an share an yi fenti, aka zo aka zuba kaya da ɗan abin da ya samu tura ne ba ta, aka zo aka zana, kuma ana zaune lafiya. Malam kaga dama in ba da gaske je bai ziyartar su ai. To a ƙarshe inda za mu tsaya, malam da annabi ya ji daɗi aka ɗaga wannan aure ba tare da an yi wa'innan bid'o'a ba. Qala Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha li Sabit, sai Ishaq dan Abdullahi dan Abi Talha ya ce wa Sabit, atadri ma da alaha bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, shin ka san ko wace irin addu'a annabi yayi mata da ta bi umarninsa ta yadda da abin da yace? Qala yace wa ma da alaha bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, da wace irin addu'a annabi yayi mata? Qala yace annabi daga hannunsa yayi, yace Allahumma subba alaiha alkhaira sabba, Allah ka zuba mata alkhairi matuƙar zubawa, ka sanya albarka da alkhairi a rayuwarta matuƙa. Wala taj'al aishaha kaddan kadda, Allah kar ka sanya rayuwarta cikin kunci da damuwa kuma har abada bata ga wannan ba. Ka bi umarnin mahaifinka in zai aurar da kai, kaga irin addu'a da zai maka, za ga haske. Ki bi umarnin mahaifinki, in dai abin da an sa musulunci a ciki. Ka san akwai masu al'ada ba ruwansu da addini, to in dai addini aka bi da cancanta, wallahi albarka za ta biyo baya. Za ku zo ku ji ita ma kanta albarkar ta biyo baya. Ba haka aka yi da Zainab da Zaidu ba? Zaidu wadda annabi ya rike, Zainab yar babban gida ce, yar manyan gida. Zaidu ko kaman bawa yake. Annabi ya ce mata Zaidu, ta ce annabi umarni ka bani? Ka san ba kyau musulmi ya zama yana da wani tunani da ra'ayi saɓani na annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da annabi ya kwaɗaita Zainab ta auri Zaidun, ita gaskiyar magana ba ta so, amma tun da umarnin annabi ya shigo sai ta haƙura ta aura. Ƙarshe sai ta samu alkhairi mafi tsada a duniya. Bayan abin da ya faru ƙarshe wa ya aure ta? Annabi Muhammad sallallahu. To Zainab za a tare ta cikin matan annabi ranar alkiyama a gidan aljanna. Jama'a da ribar tafi wannan. Haka matasa mu kwantar da hankalinmu, idan iyayenmu sun mana zaɓi inda ya dace da shari'a mu bi, za mu ga haske a cikin rayuwa, kuma za su yi mana addu'a. Ko ba a so kowa ba za a ce ni ina son wani saboda yana jin magana ta, auren ma ni na ce kuma ya mun biyayya ya je yayi, to wannan kai ma ko cikin zuri'a ka Allah zai baka masu yi maka biyayya. Haka idan ita ma mace ce. Abinda muka faɗi na daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma ubangiji Allah ya gafarta mana. Mako mai zuwa insha Allah ta'ala za mu karkare abin da ya saura daga cikin kissar wannan sahabi mai girman daraja Julaybi.